Hello everyone, barkanku da warhaka, da fatan kuna lafiya. Cikin kwanakin ga kun ga MTM na rufe ma mutane layuka, ga yadda za a yi mutum ya bude layi ne har ya rinka waya da shi. Amma idan ka san ba ka kai rijista ba, gaskiya ba zai bude ba. Amma in dai ka san kai kai rijista, to kana iya gwadawa ka gani. Ga wanda ke kallo ga YouTube, za mu aza shi ga subscription, ya diba ya gani sai ya je ya gwada. Wanda kuma ka kallo ga YouTube ko ga TikTok, za mu aza shi ga profile, idan ka shiga sai ka diba ka gani. Da fari za ka sa number waya ka kamar haka. Nan kuma sai ka sa Gmail. Kai haka za su turo ma code ga Gmail ɗinka, sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka, zai wuce, zai kai ka inda za ka sa nin number ka. Idan har ka san ba ka kai ba, gaskiya ba zai buɗe ba, nan saboda matsalar service. Amma dai amma ka sake warawa, na san zai wuce. Wato kun ga ya wuce. Yanzu zai turo mana nin namba. Yanzu kuma ga ni ya turo mana, yanzu nan da zarar ya buɗe za mu samu namba. Kuma na subscribe, kuma a TikTok kake, kuma na liking.